Tudo isso ele cocoregari. Amada, sei ligar foi cocoregari, mas você quer baudi. Aí é melhor. Karimu saka molo ko seno igne amala sai ni ga koi to jara se fir gora ga hangal de do ni se da mi al gora kur kan gara no nge ndai margo go yone ngeni yana sorogu sorogu le ngena ka gi gar num bo kan ga inde bage tunan sorogu masha Allah to dana kan waina ga putti go fun kan nan kan ga surru go koi kan almorai da kurkan gara inda no bi saboda rahari duniya hari alman amala sai ni ga ku amala sai ni ga ku alman wode alman alman wode to dana kan waina ga futu ku fun kan nan kan waina ga suru ko kai almorai da kurkan gara inda no yarun da boga yaru tarai farai dai mun gari tarai kan da bina ga ko gude inda bina ga ni to ina sai na da bora bin sin na sai yaru Aye dana kan waina ga futu ku fun ni da filana zo bi da ko kur kuma kan nan ka ga surru ko kan to alborai da kur kan gara an nur so gonda bora boriyan kwarai dai albor hanna tare so gondin kala zaman gudo di ga bori kan nan kan da boro an zan da mondi ni wanda go ga kani ina hin ni ga ne ha ya mala sai ni ga kur ku sarai ce godi ya shi nan mu da ni wanda ga ga kur yo ko bayin ga mantaki ne godi a shi nan mu ma fai godi mu shi nan burma mu kin suga sai a shi nan mu suga to ni da no ya to inda shi bu nuwa an ga shi kense non bugu wo no nan kurki ke nan da hin no ka kai inda shi kense ga shi bu nuwa ka shi da shi to amali sai ni ga ko su ya sai ni koko da yari fajen ga yari sama bine amali sai ni ga ko ka ga te wongari lalu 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 kan fare ma di ga te kalma nan dunya sa kullu ka turi ne go din ji ga ma ce ko jaro saban da alhaji warfu tiwo agannin ga gesare to kan sorohinza no alhaji warfu tiwo kon da gesara din makka inga ban sorohinza to gesara din bine aga ma amala sai ni ga koi ma ma di ga gesara ta kullu dai kan nan kan motsi bai maka haa dai ka ba sai ni ga amala sai ni ga koi wo kan ma wannan dindo koli ga bar wo ngin ga diya ngin ga diya ina sai alhaji mursi ta mu koi ana ina ko tarano ku ina koi kai amma ga koi dia amma ga koi to abin ne arfa ga ce alhaji murfu ta banje gar din da tsaron gai modi babi modi ko asatta wundi asatta na wundi adursa Allah jabi a jangi Allah jabi a halu Allah jabi ir koi ga murwi arfa ga ga mur sangari mariyan di kari mu sumo borbo ngo zo bu shi ne to abuli koi jinne no ga borabu ga ta ku ana sai di ban sorro hin zano ni kon dai makka ai fundo mahalla si ce ani wallahi ya yasara ki gal fara yasara ki ya to ani to ai ko kan sai ce ni nora bi mai ki amala sai ni ga amala sai ni ga ko mo kan ma wona di no ko diga bar mo no nan ai ko di amai no no ki ki man ke bai kursa ke mu wala ma ha wai ke ha wu ki mana bi ke ayya yin ga wa ka te kullu sabai ga kullu sabai ga jama wo ne amal sai ni ga ko kira a ha wu ki sa mu mo no za ki din ka kula din ka kula ko ma te kuli ga bai ya sara wa sai din ka kula da kanu arzakanu sai to mun na sai so wo hinne ane wo hin dan da te ma abu koi dede da hawa ga dede to abin na gari din da bari woga ma ba an gari hawo to adirgidira kalaka dundu gorba dikar kwarna ngana jele nodna to gundu gorba dikar gesara ku bayni ma ba dirga gorba dikka ki adirga ki adirga kirari adirga zamu amali halgi da buwa salama ga ta sai ni karfo karfo yan ban an zuman di ana sai manno ni kwa ne ko dai ku wundi no ana ayir kin bai ni wa alhaji murfu gesara no ni mai kimare undiyan markaliga undiyan markan da ni ni mura ko rano ni
alai wasiga hakala alburai da kan dadi wangu bari zan barfo ashi ba ga hanga shi ne da ruwa gidi gike ya saki gorba dika sai gorba dika sai don du gorba dika sai yadi to gorba dika na sai a wangu bari zan barfo ai don du gorba dika wo kan do di zumbu da wangu bari zan barfo na garke ga wallahi ta kullaci nayi bari ke ke gidi nayi mai gidi to amma dai dai ai shi ba ga hanga shi da bakar ga dai ai shi ba ga hanga shi da gal hambu da gal fatu dai ai shi ba ga hanga shi da bakar ga dai ai shi ba ga hanga shi bubu galo da bubu har da galo dai ai shi ba ga hanga shi amma idan gwar guwo mo dir go wangu bari san bar fora da amana sai ni dai ai gidi ga rai amma ni sai Allah sai girbi hin kullo ni ga faka rai sai dan ni sai yi ka baba ta girbi ta kya gobe mu wala karga fakarai gorba dika sai gorba dika to ana no bari hinka hawinka banye hinka konga hinka ana dun kala kwara banda ano ka gidira dun dun gorba dika na gari danga bari ko ga bori ba da binna gane ko ko kan ba ngo ko kan ba ngo dai ni kargan kalifa ta kwara ga kap alim sinji bari yoga ga san par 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 kana nan kan ki sana sa fu na kwana bari yo kur sa jora aya ga sanga ga bari aka ga to ki sara gar ga da bari yo bosu an bari yo de bandi kai dike yi karta ga ki sara la sai dikko ana sai dundu gorba dikko noye mo ke be rai dai man cinga kan da yindu aini ni hanu alburai da kan dadi wangu bari zambar fu asifa ga hanga ane wallahi gowar wangu bari zan bar ko da ninga garke ga ninga ne ta kulla kun si karu bari ashe nan ga bari ke kinga ni nayi mu wanga ti to amma dinga di bari zan bar ko ga si ba ga hanga ti da gal hambo da gal fatu di bari zan bar fasi ba ga hanga ti da bubu har da galo di bari zan bar fasi ba ga hanga ti da bakar ga di bari zan bar fasi ba ga hanga amma ngai gorta to mo dinga go wangu bari zan bar fora da mala sai ni dinga dinga ga a dinga gare to ya sara bin ne to yi ko min marbu gomi na no kan bi abisa ga abisa idiri gidira idiri gidira ko ina ke sara an gani na bu gidira a danga an mana talfi a danga an mana talfi bi ta to kala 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 aka ga salam bubu ar da galo ko bubu galo ar da galo amir galo kuntu galo kuntu kuro ya man bi ake baba galo amadu baba kuntu garai bubu ar da galo binno karimu ta gariya wuce ya ce da wangu ka aga to mai ki bun bono koi bo inda gesara na ga da ka bari gesara no ga da yan da bo rai sai mu hanga san dai ni no gorga da kayan gesara san dai hin daga bo rai sai to aka ga salam bubu ga an kiyan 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 ke kalkum ni kun kan go ga hango ga kai to an gesara ku bai ana ce ai shi ni bai irin da bora Dewindiyan ni wa alhazu mun ya sarro hay kun fadda shi ne ga Dewindiyan markariya mai kun diyan muradun Qur'ano ne to ana girbi in kano ni fa kare ita mai tonton ne ce yin ka anan ga tontura ta yin ka a ta girbi ta ta gogo fa kare bubar da garo kwala a ta bari taki hau taki yin taki sai taki hay kun taki taki ko ma taki banya taki ane gesara sai ni sallama ni sallam ne ya gesara ne wallahi wone bere ga dai mai kinga da kan dai alborai da kan dai wangu bari zambar fo asiba ga hanga tin nai gogudi nai gogudi ni cece ko bar da galo na te an go wangu bubu ar da galo nan go kinga go da wangu bari zambar fo ni ga garin go go ni nai hanga udi ta kuban di ya gi tin ga watu watu ga haroti kinga ga to inda kinga dai ga fara kinga bankara idan ga gidi mu wali mu wali mu zuru amma din da bar zambar fo ki ba ga ga ki ni gorba diki diya ki ba ga ga ni ke lan bo da gal fat diya ki ba ga ga ki ni bakari ya diya ki ba ga ga amma ngar gorta to mu din da go wangu bar zambar fo ra da mala sai ni ga ku ni inda ya gilla ga to dun je sai ni koko ne nyari ya sarabi ya sarabi sa ane mi gina italy mi za ha to adi ni dir kala ka ga sanan bakar ya fara al bakar ya ki an ki an ki an ki an kirari an sifa nan ba so so ko bakar ya na kubaini
sukar ganga na januma mo anase ni wo alhaji umar gitarno alhaji umar gitar kan wundi hambagar muradu furano ni ala girbi yin kano ni ga fakare ta nay totto ni ga girbi ta ta nay ga fakare dan aga ata girbi taki tanda go aga mo la kara aga zabu ya sara na gadi dan bakar gadi mu gadi din din ga bari yo ni ga gadi dan to ali ya sara an sallama sallama je da kabu bar gal ta sai ki ni ito fara banda bakar gadi mu sun jinga bari yo ga kap ga da ka tu ro ran nan ka sa fun na fana zo a kan da bari yo ko din ga sara da zo ga sara na sai ke ya ane wone te bere dai mu cin ga kan dai ni ai wo go ga dir no ga hay al bore ga kan da bi won go bari zambar fo a ti ba ga han ni bakar ya ne wallahi wo won go bari zambar fo da ni ga ringo ga jibi i ton di dan ga gin dau yan wali han dau dan ga hay yan wali ya ji a ti ni min ga jibo fati ka ga ti da la mu sai ga da ni ga tun mu won gi di wali mu to amma din ga di bari zambar fo ti ba ga han ga ci da bubar da galo di bari zambar fo ti ba ga han ga ci da don ni gorba dikki di ya ti ba ga han ga ci yalla ha mo yalla fati di ya ti ba ga ne amma an kai mun gari ta ki mun dinga go bari zambar fora da ma la sai diga ni ga amma la sai diga ai ya sara bi to amma la sai diga ko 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 da nyaari ba ta garba wuti man ci ga ni ga ga na garba ka ta ya sara di ga dir kala ka ga salam kala ha mo da yalla fata fara bulla sabu bambar kunai ana kiya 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 an gari da su ba ina mu na gari da an sallama sallama zaina kan gore da ce kal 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 fara banta i fatta fara ga kafan bari yo zuran ne kan turo na fara zo mu ai ga zuran ne kan daga saragi na na zo mu ana ta gela ya mu gore gella fata pullo sabu ban mar kunai Allah ki jambi ko ana ta wole te be rai dai man kinga kan dai to al gore da kan dadi wongo bari zambar ko ati ba ga han da cin dai go gidi da ke ya ne ha ani wo ba ku shi ba ga an da ani ba ne ba ga ga ba ga kai zama ga ba ani ha makini ni ha ma ba no makini gani ku ani ru ne don dogor ba diki di bari zan marfa shi ba ga an da shi diki da ai gel ha mu da gel fa to wodi ai shi ba ga an da shi da bakar ya di ya shi ba ga an da shi da bu bu ar da galo di ya shi ba ga an da shi amma ri won gari ta to mu di go won ku bari zan marfa ra da amma la sai di da gi ga ne ya sara ne ga bi so ai ka sana da ka amma da sai ni ga koi da amma da sai ni ga koi da hiran da amma da sai ni ga koi mo karim alman wono akin da alman wono me bai zan so aga sannan ko su zan buci ne yi ga nuni sinu wo da wai di ga bai di ga ba hali ni ta kulla ni mo go no bor fose bor wodi mo wodi ba hala ni ta kulli ga mo go no bor fose di go kuru koi no ni dai na ga bai ni mo go bor adin bai kan sai no bor adin mo go bor fo bai to da ga ba ga ba dinga almana yi woru fo ga bara no din no yi ga no lo ka cha mu ni haddu filana na han do ji mi ya gin filana hawai kurba ka no din ga han hauji yi san duk wore gi ne kan yi ati a gi ni no din na ga ke ni ki se wore gi mo mu cin gai wore gi mo mu ki bo kur ki ban kan se ni no almono kur mu ka ya na ga se gi di man ki ga bai mar ji kan no duru ga bai bo bu mar ji kan go kurin ga se go go bai ni ka bu go bai ni ka to to ma baraka amma la sai ni ga koi kwara a duwa sai ti amma la sai ni ga koi bi kwara bandano a wundo an kina dalame barkan lunanti zamane donai dai ga kan dai don da karai bai ku kan man donani su don da ni donai kai dai kan niki ne an ka sinke na ne ni sai hey
kula gogin kom kom no bi dal mi ga tari hey wo sanni sitti de bone rek bone de don ci rey hey oh hey da su ka kay ni ko ci rey filana kul jande ya de no bakam man don bol ade bakam man don bol bi sinen sey hey ya sinen sey ko ci de afena ko ci ni ngay ko ara banda ne bora man don da su do de to agan da bari uta ci karim haara fu kyau fo sorbo fo dan da fo afo kullo asikaru da fo gari afo kunna asikaru da fo kwai ma babin da ka arwata asaban dingamo akwai da bari hara wodi nugo mu gidinga almanai ma ba ka ga salamu ndo me ga adu hatai dai ma bo ka ga diga godo godo ga ce da ka ga diga kati da ka ga diga wuru Bogazamu. Agogazamu. To. Bai kuli mana fatta. Wondo binne. Amal sai ni gako wondo gana ka ma badu. Ana se mai gida. Akwai gidinga almanayan goro ga. Ma ba ne da. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amara sai ni ga koy wo kam manin du yokul ko ni ga bare no ko gi di alman wallahi sin ga ganne wu za ba kini no bor yama no ya kini handi mo no sabanda a ko di go handi mo na ko akoy di alman ni do alman di yo hado no ana sin ga ganne won to e adi ana wallahi sin ga ganne ne man ba arfu ko ma kana manin du yokul ga bare wo na ko di haw ana ne ga ganne bar bi tipu wando de ba garza mo da ne di ma ba samu ba tin bo tulandi ni ka ga di han ko ndai gore di ali ki dai no wala bi no wala yi kwara no han so to ko mo no wala ba bare so no ni ga te ga fun hal ni yoro ga ka ne de ni ne ni gidi ni man di mura kan kan da ni yasara ta so kai yasara ne wallahi moy goran aman moy mur sen sen abare di zimbi ya di jip banye hin ga bo fasiri ya sara bari odi ga hawo ne kan ga fasiri hawo ne hawo to a i ko ji dara te yo fu ora go ne ya di amma da sai ni ga ko ko ga ta hal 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 wala adi yo bari kan ga man ni nan ga gundo be ga awun ni ko ga furin da wundi be kai na ga wundi be hin kan ta oho to a turugusu atan yin ke ni tamar ko yau amar ko gafa kala la soro to amu hay ana banyo shi mu gadin gisin ga haro wodin ga kin gunda almar ni yan wodo to ina gadi da na sai haro woga aka ga to ma ba do an ba yo ganan da ka didigi mo sep kan ko didi mo nduma nduma ba yo ganan da na ganan da na ganan di abin ne ya fa bow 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 an ta kaba san ba fa di ne kwara be ro wundi aya du wundi ko ga furu wundi me kai na ga to hala ga ka bari banye ye ga gali da sorbo ga azumu bari wo ne ba sanje aka ru sorbo aya ka ga to ma ba da na bari wo ga nan da na ga nan da amana fu amana fu aya ga bari wo ta kaman ni bow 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 afa ni ne kwara be ro wundi aya du wundi ko ga furu wundi me kai na ga Azumbo di mobo. To. Ani mganki kande se dande woga. Ini ganda na se dande woga. Aka ga to ma ba da na bari woga nan da na ganan da na ganan da mana fu. Akwai ani ga ko arbe ro wundi. Aye ga wundi ko furin ga wundi me kai na. Aye ga wundi. Aka ga to ba ni mgali din se karal ga. Bari kwarai fono kan ta fa kwarai din lo kwarai. Kada kwarai. Aka ga to ma ba da na bari woga nan da na ganan da na ganan da abida. Akwa ni ga kwara be ro wundi. Biro ka ngun biro hino mona ka di ro ma ba nan bala ba ka wono do gini e faru bure wo bure ya ma yeno fa al buru ta ki no bar wundira ki jen ka go ade ni sa mo ni fu ko no bur fo nan ka no ade fu no ka ro o ade ba ye na go go bar mai bur fo lan no go ka ade kuti ni kam bai gura so mo ya ma ba mo ne ge sa tara so la ga hanga dino kana bota ga bina ka ta ga hino an mo lahiri an mo lahiri so ga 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 kirai ga kirai ga kirai amma na sai ni ga ko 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 da yayi batta gal bam ba kir ko fu ran ni zo ful ga da gal barkata
abin daga na ka ado ngan da ma ba na kabadan kar kabada nan kan mori hinga ki cintin ka kyar ko banni gina ka na da kesara ha dani arwo ko no na ran gajjaran mutaran kan kwara kan ran kesare oh an kesare ko ban kan cin kesare sai kun buram ku yo dingati in ka ga mu ma ba na sai an san ni a cikin gafa man dinda ana hankan dingai gindingai dingai kan mu kwara ki bore ga man sha ko ni amala sai ni ga kun sun wonni ga san san muni hina ga wani ni hina ga bankara ni hina ga hinje ni hina ga aikuru ateni wone to kalai ko mu sai ki sara tin da sai ba jirgin ruwa ke zai ke ni haidin shi ni bote ndai mu koi kirki nan kan kanu kuma kin ga ke na ka lingai da ne ka ta sarauci kan da ruwa ku gidi yake ni sai ga muru ke ni tin dai ka kwara don ni tin dai ka mabara agai mu koi kwarara timmai ya sarai timmara mai timmara alai mu hiji wande hinka in wonde ko ni no wobana mo ji wona ba yi yo bo ani mu kondangu in kondu wonde hin ka dinga da hin wundi fora kondu wonde hin ka ga da hin wundi fora ndan na wori ga fa kare bo i fori ga fa kare bi ni almaro to i hawu ngan da maba ngan da maba ani ayi mu kondangu wundi fadin do ni kondu wori ga ani bu konda sai bari buhin ka wanda kuli ma hawa fuwo banda bari bufu ina buhin ka gida ne obo wanda ka ga buhin ka me ga bari kan ma ba kan to akwai ni ne aka kala ka ga wai buhin ka dar aya ka ne ane nan go ane wanda koi ko ko anno koi ga dai ni sai ne amma shi wanda koi no wai ni ni sai ni ni ane nongu sino wai boren go fu ane nongu sino wai boren hinkano wunu don ko fu wone na wai bor fo ko no wai gi taji ne ga zon ko ne wai gi taji ina wai gi gani ni wone yenno ni wone yenno ane mate ni o to so ke ma ba sin te gi ya ba ta ni ga ko ni ai go ga ma han ken ni go ga ha za ban da dai do no ni gi no ni si di bor idi nan kan wai na ga fundin nan ga ko kan ba ki na ai kar ha ai amma din sai ga ko ci ba amma din sai ga ko ci a sai ai to ana fi amma girbi ta ki wani girbi hin za ta fa kare idu ku ka borga ai wani fa kare sai kan girbi wai ga hannu sai wani sai ne ga fa kare yake hannu hin sai a dai da man fa kare la mi ka borga a ce dama ma ba ni ngan ta sai ana ngan ta sai wai ki ta jin ka kokari mu ba ni no diga gai kai ai ki musu ba ai ho ai ga mo ya ai ji boi ton do mu te wai yin ki tan bor ji boi ji nai no to eh ba ji ji bor ji ki te mu ba ji to mo bine ma ba ka ga bor so ya mo la kar yan de ne tan gari du du mi ko la ga ti ho do ba ro ko ni ya han du hin za wai ga ani wai ga ti wai ga ku ban ta hane amala sai ni ga ko ne ma ba sai hu ko na yidi bai kai sun ce to ai ga ma'ayin sallama ka ga yefu ka ga yefu be da koro ana fi amma ai kurkan go fara fora ga fora to songo ani dai fara me da me ke ku mun zo me ana guna faro gurai wa kan sai ni margu ana adaka ta ci kaka ai kun tira kalban ka ba sai hu ko na yidi bai kai sun ce to ai ga ma'ayin sallama ka ga yefu ka ga yefu be da koro mu gunu ba ku mai bodai da barkin na ku yanda saban da yi har ku no da ba su to ni wani mu no ku ai ma ba tsira zabu wani sai ne fa na farko kan ku fara bora barkin ne ba mu ban kare kulu amma da yana da ku fara bodai da mu fuga kan nan da saba kalar bai kurki na ku ban mu wuti fakki ni ban kara ane to so ini ban kara su ne gidi sallama to na hau ga taki ga taki ya ru ya taki
gata jiro gasi ta buwa bari gaddo dili wanda irin ko da bari buhin ko anano banya taki ko ngatai ana banda hauga ta to kai ninno gore kai ngi ku moji handu kur kan mu ai no gi banan do tan bani hawai ku kai man ki ninno gi bandi gonje kadai da hawai dumai bani sai abadan kurke dai nuwa mota yace jiri kurkan barni muka ga faka dai ta hankalin sa ai kin no no mota kin ni kundo be walai wono mi an do karani kawo shi ne an do karani kawo ma da sabu handukan ne maga yaka jiro bare hando din ka kuma ka to ai kin no no mota kin kala har ga hanni bu wala har ga hanai to bale sai da ku ya tara ta bu adira yo sama la sai diga ko ko wanga di taraka ago ko mi nan mo gala wara kan ma amma am ko ko ara nwa ma kan dal mano gata han kai di koi kes karim to amma la sai ni ga koi ingo no yini ga buje tara a je buje tara amma la sai ni ga koi bu in mo shi ka sai ga san ba alhaji umaru sai wasika wasika letter ko da wasika dai da anai mene ma ba di nse wallahi aba kwa timmi letter ka alfagado alfagado ya sara ginga kwara alfagana letter o kyau a salli la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam anai letter ne ka ne akan lubon sai ku ce lubon ko shi ane ma ba din tsora din kan diga ne amma da sai ni ga kurkan da ko jiri kurkan da no no ne ai ma ba tsora no no bu to in letter o ti ai do mu ya mo mo ba kurkan da ki ma bo sai a gbo ra wi a gindu bu ban ban ti bu wani kan gici a sai ma kan no ki ya mo ga ti ga ti to alba ga ne to bayrai ko ni no a ganda bayrai da kaga funin ga kwar kun borai mutum jabu ga goro sanda bu ko no yi gama raga kai kula ga bai kula ga bai aka so ya borai da funna aka yi nal faka sai ma ba ma ba doka ane to bai kul mu hausa an ga kula sanda bu ko to no ji wanda kun fa ka raga yi ga mu ko hau to ga te su barka na forun da sala barka salan da sala mu mu kuma kan gore ya ni mu kurawo barka salan da shi ane ai mutum da kan kan noy gomnati ane ba bora kan ba ni ya me da me no bu ni satu ne din ni satu mun sai sai so mai ine mai ane amara sai diga ko ine ya inda yake to to wa awuru akuwa kirila ba kai ka hawa asalli aye ga tun go irko mai ya fanna sanno kai ga baga amin ya ane irko ni borumi kuna kan fita iri ko harihinsa borai ne da a ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam matano ta kai ga tana to iri ko so ba a ne da ni da ni da in da ni ga ne ko amana sai ni ga koi ga kan shi koi to ina an ga gadi min ga ma bawo boy ga koi ga wi amma sai ga ba ne mi ga bisulongo oh ni ma boy dogarai ma di kun da alkali kwara ni ba wi ga wi barkan ni koi makka sarhiza da hanka alfaga ko da kan yadda sannoci nige ir koi bai nige ta kai bai sanno fu ni mera kan ce ga mu nan sarhiza ce ga mu nan sarhiza kutti mata no to igana kan da alkali kwara kan ne wuri yake kai ne bore wi ta ku bai ni ka bali yihinka ini alkali kwara ni kan da nin da da lodi ki kan fuddi ki na gana to ni ce alkali ne tun go ga hangani shi bor ni man sari inda ni ko non ni adin ga manne kan irin ko ni bor wi kan bisa hari hin alkali salli lillahi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam to alkali na sai na alkali go ga hangana sai alkali ne go ga hangana to ne amara sai ni ga kwal wo kan ir koi wihun kuna asin tin gindo no no en follon ko ga kaso jiri kul kan bare dinga koi kala dinga no no en je no
kan ba ke faman ba ir koy bindigi hirga bo no hada hal yi kan ni go ba ko fulla hal yesi yesi fo dim koy gi ka ga bo ra gar atal ka kala fulla ga digi zar zar wadi kunna kai kursa sai amana sai ni ga ko shin da wodi asi lokata kalle wallahi koy gi no ne ya aga wa ga ta aga nu wa ga ta iko lu ra ga ta da fo o ni kalle ga na sai na mai go ga hangan a cindi alle amana sai ni ga koy wo Fondo go jado fondo go alu fondo go nyaa